Assalamu alaikum, Elwashra here again. So in this part of the tutorial, I'm introducing 3 softwares ne wanda zamu dinga amfani da su. So the first one shine the currency heatwave, the second one shine the market trends, and the third one shine the currency strength meter. So as you can see, gashi nan guda uku, currency heatwave, currency strength meter, and the market trends. So zan fara ma da currency heatwave. So idan muka yi opening currency heatwave, za ta bude mana home screen ɗinta. So home screen ɗinta yana looking like this ne. Zai yi ma summarizing everything a waje ɗaya. So in ka zo strength zai nuna ma yanayin strength of each and every currency based on meters kenan. So volume kuma shine zai nuna ma volume, which means zai nuna ma the most traded pair at that time kenan. So sannan yana da ad break, sorry. So ad ɗin shine yake da matsala. So zan removing ɗin shi first. Then I will go back to the app again. So volatility, the higher the volatility ka sani, the more market take running sosai. So nan yana nuna ma volatility, sannan nan zai nuna ma sentiment. So sentiment ka sani dai yana nufin mutane nawa ne suke kan. Let's say for example, how many buyers or sellers are there on a specific currency. Wannan abin again, I will remove it. So the home screen represent shi ma wannan strength yake nunawa, ka gane? So amma in a summarized way, idan ka kalli nan za ga multi time frames. So abin da yasa wannan tabar take samun ad break saboda it's not a premium software, right? So idan clicking go premium, zan iya purchasing in software. So I'm not up to that premium for now. So idan na clicking multi time frame, zai bude mana yana, so da shi multi time frame yana representing gaba ɗaya time frames in ne na wanda yake calibrating strength din each and every currency, which means yana almost working the same as the time frame da muke da su akan indexes. Kaga each currency index yana da nashi time frame din, ka gane yana da, zaka sami 1 minute, 1 hour, 4 hour, daily, monthly, everything zaka samu anan. Sorry, software ne bai da daɗi. So multi-time frame, as we are going loading right now. So anan ina amfani da guda biyu ne, time frames biyu ne. Ina amfani da H4 time frame, sai ina amfani da daily time frame. So da H4 time frame ban fi amfani da shi ba, amma da daily time frame na fi amfani da shi saboda shi ne most accurate. What the fuck? So ad din ne yayi yawa ne, shi yasa. So ina amfani da daily time frame, ka gani? So daily time frame din yafi zama accurate sosai. So basically abinda wannan abin yake representing shine current situation na currency strength din, kane. So yana working hand in hand ne da index, kayan indexes din su. Ka kamar yanzu nan USD an yana nuna cewa mana is strong. Me yasa yake zama strong? Saboda a pie charting gaba ɗaya yayi consuming big space, kane. So the more you widening, the more yake showing that currency is strong, kane. Sannan the more kuma shrinking, yana nuna mana cewa so that pair is weak, kane. So kamar yanzu kaga da most strongest pair anan shine muna da USD, muna da JPY, muna da GBP, then followed by CAD, then ukun nan. So ukun nan kuma da Euro, da AUD, da NZD su ne the most weakest ones. So zaka ga wannan abin kamar like agogo wanda yake nuna like hour da minutes. So wannan green din yana representing the most strongest pair, sannan red din kuma yana representing the most weakest pair. So yana canzawa, ka san abin updating yake. So wannan kenan, nan part in kenan. So as I already told you, nan yana ma representing currency strength ne amma based on meters. Ka kamar yanzu nan euro ya ce euro is 3.00 kamar percent, ka gane, na strength ɗinta. Sannan JPY is 5%, GBP is 5.7, gashi nan ko ne ya ma calibrating based on percentage. So volume kuma yana nuna ma cewa yanayin pair din, the most traded pair a time din, da kuma yanayin pair din da ake yawan dai percentage na trading da ake yi akan certain pairs. Ka kamar yanzu anan wannan green yana representing din, wannan shine the most volatile, the pair wacce take da most volume a ciki, which means I'm trading GBP for now. Sannan NZD shine ita ce take da weakest volume, tana 42.1%. So ita ce take da less volume, sorry. So if muka go into volatility, as you already know, volatility yana nufin like for example yanayin gudu da market take a ciki, sannan yanayin tafiyar da za ta yi shine
da more da volatility ka san da more da gudun da market take, da less da volatility kuma ga market tana shrinking ne, ba ta tafiya, tana tsaya a waje daya. So shine, so nan ma arrow din representing cewa GBP is the most volatile pair anan, sannan AUD is the pair din da bata da volatile, less volatile kenan. So sentiment kuma yana mana representing, let's say for example muka dau euro, kaga euro let's say yana 62.9% bearish kenan, sannan 37.1% bullish kenan. So which means number of people da suke anticipating selling, there are more than the number of people da suke anticipating buying. Ka gane abin da yake nufi? So same thing applies to all other currencies around here. Ka gane? So shine. So this is for this software. Let me open the other one. So idan muka ɗau currency strength meter, ita kuma gaskiya software nan is a very very good one. So da gaba ɗaya kamar technical analysis ne based on trading view. Idan ka je trading view ka duba strength meter din trading view, so za ka ga wannan ce. So developers sun kokari suka yi sai suka yi remove ita daga trading view, sai suka mai da ta application guda ɗaya. So amma ita wannan gaskiya babu ita a Apple. iPhone ba sa amfani da shi, Android kare aka amfani da shi saboda last month suka yi releasing ɗinta. Ka gane? So sharply dai ita wannan tana representing like summary take baka. Kamar yanzu if I'm anticipating Euro CHF, let's say buying ne ko selling, idan na zo nan na yi calculating ɗinta, let's say H4 za ta bani sell. Idan kuma na canza ma ina da time frames da yawa wanda zan iya amfani da su. So amma for this currency trend meter ni 4 hour nake amfani da, saboda ina using ita ne wajen timing entry dina. Ka gane? Idan let's say for example na duba shi currency 12 na gama da shi, sai in dawo kanta ita wannan lower time frame wanda nake trading, saboda ni most of my trades are from H4 time frame. Ka gane? Amma ina viewing ɗinsa a daily time frame saboda naga potential move. Ka gane? So akwai pairs da yawa ga su nan wanda kake so kai amfani da su, kamar let's say for example USD card. Let's say USD card, let's calibrate magani me zai bamu. So USD card na san zai bamu USD is very strong, zai bamu buy kenan, card is very weak. So kaga ya bamu buy kenan, that's on the 4 hour. So amfani ita wannan kenan, kai. So it depends on you, zaka iya choosing kai ma time frame ɗinka, sannan da wanda kake ganin zai fi suiting ɗinka sai kai amfani da shi. So that's for this software. So ita kuma market trends, amfanin market trends shine kamar ita combination ne of different ya zan ce ma combination of different indicators ne suka yi forming ɗinta. Ka gane? Akwai EMAs da RSI da stochastic indicators. So ita ma yana baka signal ne based on that combination of that combination of all these indicators. Ka gane? So kaka mai yanzu idan muka ɗau USD card, kaga ai mun yi analysis a can, wannan currency trend meter din ya bamu buy. So nan ma USD card, let's go to H4 time frame. Kaga muka je H4 time frame shi ma zai bamu buy. Kaga which means mun samu same signal from USD card, currency trend meter, sannan kuma market trends ma ya bamu same signal. So waɗannan applications zan amfani su kenan. They are very very good softwares wanda za su helping ɗinka a lot. So actually yanzu I'm just sharing the knowledge about the softwares. So next tutorial inshallah zan kokari na gaya ma yadda nake approaching market din totally. Zan gaya ma yadda nake approaching ta from trading view down to MetaTrader 4, sannan followed by currency heatwave, ita wacan currency trend meter, then finally to market trends. So shikenan, this video will finish here. Inshallah I will try to do the other one for you next time. So just ka gwaggwada ka gani, ka bubbuɗe su suma za ka gani insha Allah.